idan ka dace da daren lailatul qadari, sallah kai, karatun alkur'ani kai, addu'a kai, tasbihi kai, sadaka kai, duk abin da kai na da'a a cikin wannan daren, inda daren zai wuce to ba yanzu a baka wani dare ba a baka wata rana ba a baka sati ba, a baka watanni dubu ka dukufa ka yi ta bautan Allah kana roƙon Allah, ba da ka samu abin da ka samu a daren lailatul qadari kawai ba. Wannan lissafi ya haura shekara 80. Idan aka baka dama a daren lailatul qadari, to inda za a ƙara ma shekara 80 a ce ka yi ta fafutuka, Allah a ƙur'ani ya ce ba za ka samu abin da ka samu a lailatul qadari. Yanzu akwai wadda zai ji zafin zuwan Ramadan? Lailatul qadarin kuma in ba a Ramadan ba babu shi, in ba a Ramadan in ba babu shi.